أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمنا علما نافعا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. godiya ya tabbata ga Allah, muna gode masa, muna neman taimako daga gare sa, muna neman sari daga gare sa, muna neman gafara daga gare sa, muna neman sari daga dukkan kawunanmu da miyagun ayyukanmu. Sa'annan kuma wanda Allah ya shiryar da shi babu wani mahalukin da ya isa ya batar da shi, wanda kuma Allah ya batar da shi babu wani mahalukin da ya isa ya shiryar da shi. Sa'annan kuma na tabbatar na shaida babu sarki abin bautawa fashe shi Allah shi kade bai da abokin tarayya. Sa'annan kuma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne kuma bawansa ne. To, yar uwa masu girma masu daraja, ina muku sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To, da fata mu dukanmu muna lafiya, Ubangijin Allah ya kara muna lafiya, ya kiyaye mu dukan baki daya, ya kare mu kuma da kariyansa. To, yau kuma maudu'un da na zo muku da shi shine game da yanda za mu kiyaye halshinmu. Yar uwa, mu san cewa halshi ni'ima ne kuma baiwa ne daga Allah zuwa ga bayinsa. Saboda akwai wayanda Allah ya halice su ba su iya magana, suna magana ne da nuni, suna komi su ne da nuni. Kuma idan muna son mu tabbatar cewa halshi ni'ima ne daga Allah zuwa ga bayinsa, ya zo a cikin aya alkur'ani ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Alam naj'al lahu 'aynayn wa lisanan wa shafatayn. Allah subhanahu wa ta'ala yake ce mana, wai ban sanya muku idanuwa guda biyu ba, ban sanya maka wani idanuwa guda biyu ba, wa lisanan wa shafatai, da kuma halshi da kuma lebo. Ashe wannan don abinda kuma Ubangijin Allah ke yi ma bawansa gori, musan cewa ba karamin ni'ima bane. Shi yasa wajibi ne mu gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma godiyan Allah ba zallan cewa a Ubangijin Allah na gode maka da kai min ni'ima kaza ba. Zan kawo misali domin a gane. Idan Ubangijin Allah ya yi miki ni'ima ta arziki, godiyarsa ne ki taimaka ma talakawa, ki taimaka ma marayu, ki taimaka ma masu bukata. Wannan shi ake ce ma godiya, ba zallan cewa ba a Allah na gode. Haka kuma ne idan Ubangijin Allah ya baki ni'ima ta lafiya, godiyarsa ne ki kare wannan lafiyan nan a cikin ibadansa. Haka kuma Ubangijin Allah ya baki ni'ima ta yaya, godiyarsa ne ki dora wannan yayan a cikin ibadan Allah, sa'annan kuma ki sa tsoron Allah kuma a cikin zukatansu. Haka kuma ne idan Ubangijin Allah ya baki ni'ima ta halshi, godiyarsa ne idan in za ki yi magana ki fadi alkhairi ko kuwa ki yi shiru. Ya zo a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, wai man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khayran aw liyasmut. Wai wanda yake ya imani da Allah da ranan karshe, idan in zai yi imani ya fadi alkhairi ko kuwa yi shiru.
sa'annan kuma malumma suka ce mana wai mun ga halshin mun ga wai lisanun silahun du haddai, wai halshin mun ga wai makami ne mai karfi, bakin shi nan yana sara nan kuma yana sara, ai bi mana halshin mun ga yana saran alkhairi yana saran sharri, yana jawo alkhairi yana jawo sharri, yana sirar da bawa yana hallakar da bawa. Zan kawo wata hadisi na Aisha yadan Allah ya tabbata a gare ta. Wata rana ita da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to manzon Allah ya kasance yana kan yabo kishiyanta mai suna Safiyatu bintu Huyayyin, yana kan yabonta gaban Aisha. She nana Aisha kishi ya kwashe ta, take ce wai hasbuke min Safiyatu kaza wa kaza, wai ya isa kullum Safiya kaza da kaza. To she wata kalma ta fita bakinta ta ce wata guntuwa, duba ta guntuwa. To she manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, to wannan kalman nan da ya fita bakin nana Aisha, da ta san girman wannan kalma, da wannan kalma bai fita bakinta ba. To she manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wai laqad qulti kalimatin law muzijat bima'il bahr lamazajat, wai kin fada wata kalma, da wannan kalma za tujanya ta a cikin ruwan teku, wanda ta gurbace ruwan teku duka baki daya. Jama'a mu ji kalma guntuwa. To mu tambaye kanmu, ta yaya muke fadi ma yan uwayenmu, muke fadi ma kishiyoyinmu, muke fadi ma ya'yanmu, wa hasatan ya'yanmu, in yaranmu suka yi mana wani abu muka ji haushi, sha'ana muna zagin yaro, duba wawan yaro, duba kaza, yar uwa wannan duka ba daidai bane. Wani kalma na nan za mu fadi ma ‘ya'yanmu muna gan ba wani abu ba ne, wannan kalman zai iya yi tasiri kan wannan yaro ya yi girma da shi yana rika da wannan hali, she kina mamaki me yasa yaro na ke wanga hali, she mu manta cewa wannan kalman bakinmu ya fito. She sa yar uwa mu kiyaye halshe mu, idan ‘ya'yanmu suka yi mana wani abu, in za mu yi addu'a ne za mu yi musu, kar mu fadi wani kalman da ba ya da kyau ga ‘ya'yanmu. Ina fata an fahimce ni. Sa'an nan idan in muka duba, an samo hadisi wurin Sufiyanu bin Abdullah yadda Allah ya tabbata a gare shi, ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce kultu ya Rasulallah, ya kai manzon Allah, wai haddithini bi amalin a'tasimu bihi, wai ya kai manzon Allah ka bani labari wani aikin da zan yi riko da shi. She manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce qur rabbi Allah thumma istaqim, ka ce wai ubangijin Allah ne ubangiji na, sa'an nan kuma ka daidaita akan hanya. Sa'an ne kuma sake ya tambaye manzon Allah, ya ce ma akhwafu ma takhafu alai, wai ya kai manzon Allah menene mafi sananin abin da kake kuma ji min tsoro? She manzon Allah ya kama halshin shi, fa akhadha bi lisani nafsi, she manzon Allah ya kama halshin shi, ya ce wai wannan shi nake ji maka tsoro. Wanga hadisi na nuna mana cewa ashe in kika kiyaye halshinki kin tsira, in kuma ba ki kiyaye halshinki ba zai jawo miki, ina ji ba shi na fada ba, ubangijin Allah ya kiyaye mu dukan baki daya. Sa'an nan kuma muka zo hadisi na biyu, an karbo hadisi wurin Uqbatu bin Amir yadda Allah ya tabbata a gare shi, shi mai zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce qultu ya Rasulallah, ya kai manzon Allah, man najat, menene sira? Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sira yana da cikin abu guda uku. Na farko ya ce amsik alaika lisanak, wai ka kame halshinka. Na biyu ya ce waliyasa ake baituka, ka bar gidanka ya ishe ka. Sa'annan na uku wabki ala khati'atuk, ka bari wabki ala khati'atuk, ka ringa kuka akan laifuffukanka saboda zaka gamu da Allah. Sa'annan hadisi na uku,
an karbo hadisi wurin Mu'ad bin Jabal shi ma yazo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace akhbirni bi amalin yudkhilul aljanna, ya kai manzon Allah ka bani labari wani aikin da zan yi shiga aljanna. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace wai amsik alayka lisanak, wai ka kama halshinka. Fa'ada alai shi kuma sake tambaye shi na mamaki me yasa zan tambaye manzon Allah kamar ya gwada min wani aiki da zan yi shiga aljanna da ce min kamar wai in kama halshi na. Shi manzon Allah yace wai wa hal yakubbu nasu fi nari ala manakhirihim illa khasailu alsinatihim, yace wai ai ba komi ke kife mutane a cikin wutan jahannama ba she dai abinda hallusansu yake fada. Yar uwa, muna jin hadisan da ya fito kan halshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa hasatan mu mata mu yi kokari mu kiyaye hallusanmu daga yawan magana. Sa'annan ya zo a cikin hadisi Abdullahi bin Umar, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ce mana yana ce mishi wai la tukthirul kalama bi ghairi dhikrillah, wai karka yawaita magana ba da ambaton Allah ba, karka yawaita magana ba da ambaton Allah ba. Yace fa inna kathratul kalama bi ghairi dhikrillah, yace domin yawan magana ba da ambaton Allah ba qaswatul lil qalb, yana ke kasar zuciya. Wai fa inna ab'adan nasa min Allahi alqalbul qasi, lalle mafi nisan mutane daga Allah su ne masu ke kasan zuciya. Sannan hadisi kuma na biyar, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ce mana wa man kathura kalamuhu kathura saqatuhu wa man kathura saqatuhu kathura dhunubuhu wa man kathura dhunubuhu kanat narun aula bihima. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wai dukan wanda yake mai yawan surutu, mai yawan magana, wai she ka gan fadiwansa kuma na yawa. Duka kuma wanda fadiwansa kuma ke yawa, she ka gan kuma zunubansa na yawa. Duka wanda kuma zunubansa kuma yayi yawa, wai wutan jahannama ita ta kamance shi. Shi yasa yar uwa mu kiyaye halshin mu. Muhammad bin Ajlan yake ce mana wai magana bai wuce abu guda hudu ba. Magana bai wuce abu guda hudu ba. Na farko yace wai an tazkurallah, wa mu ringa ambaton Allah. Ambaton Allah shine subhanallah walhamdulillah la haula wala quwwata illa billah, ga sunan dai da yawa. Sa'annan nabi wai wa taqra alquran, sa'annan mu ringa karanta alqur'ani. Sa'annan na uku fatas'alu an ilmin fatuqbala bihi, ka tambaya wani ilimi a baki labarin shi ko kuwa a baka labarin shi. Na hudu yace au tatakallam fi ma ya'niki an amri dini, ko kuwa ki yi magana a cikin abinda